ada di Tulo Kesing Lampara sama di situ. Dalilin daukan bindiga na mu makiyaya ne, kasan nan tana da mai, tana da komi, tana da arzikin komi, ba a yi da mu, ba mu da karatu, ba mu san komi, ba mu da tsaro, ba abun da ake muna, mu ake kashewa, kuma mu ne ake ba da labari, mu muke kashewa. Kaga wannan, sannan ba mu da wani abu, mu duka kabilan makiyaya, duk inda makiyaya yake bai da karatu, bai da wani abu. Kasar ga akwai komi ana yi, mu ba a yi da mu, ba a san ma an yi mu ba. Kashewa ne kawai za a yi. An saba mana, ka yi sulhu da mutum, kuna rigima, ka ce ku bari. An bari ga matsalar da ya sa. Na gaya maku wannan matsalar, sannan sai ya dawo. An kawo mu cikin daji, an aje nan da haka ake yin sulhu. Ka yi sulhu da mutum, ka aje shi daji, ka bar shi da bindiga, bai da abin da yake shi, ya zai maka. Ka alƙawalin da aka ɗauka ko guda bai yi ba. In suna so alƙawulan da suka ɗauka yanda suke ɗaukan ɗiyansu, su sa su aikin gwamnati, su sa su karatu. Dawo haka mu da Bahaushe da Bahillaje da Bayarbe su zama ɗaya, shugaban ƙasa ya fito ya taka ƙafafun shi da kanshi ya zo ya yi zaman nan. Ai da ake siyasa shi yana shiga ko'ina, amma yanzu bai shiga cikin sulhun nan, bai maida shi komi ba, kuma kullum mutum ne ake kashe. Ba hinin da ba a kashe mutum Zamfara, Neja, Kaduna, babu ini Sokoto, Katsina, ba a ini biyu ba a kashe mutum ba. Wani irin mutum ne? Fulatani ko kuma? Ba kabila, dan bindiga yana kashewa, soja yana kashewa, dan banga yana, duk wanda ka gane shi yau da bindiga a Najeriya mutum ne yake kashewa, dura sai yana kashe mutum. Abunda kasar ga take ciki yanzu, wallahi sai kai kuka ko shugaban kasa sai yayi kuka. Shi shugaban kasa abunda yasa da muka bi cikin mulkin shi, yasa kaga har muna bin sulhu. Dauka shi zai gyara Najeriya, amma shi ba mai gyara Najeriya bane. Tunda muka ji da hawan mulkin shi, yayye ba Goodluck, yayye ba Obasanjo, yayye ba Mariga yar Adua, duk ba mutanen yabo bane yayye ba. Kare yayye ba muna a bashi a lokacin mulki, a bashi makiyaya suna abunga suna karatu. Budget na kasa a lokaci a bashi akwai shi, tunda Obasanjo ya hau an sake budget na kiyo. Okay, wato tun daga lokacin da aka koma mulkin farar hula aka daina kula da Fulani, kake nufi kashi? An daina kula da su, an sare masu daji. Mutum guda yana da eka kusan hekta 1000, mutum daya don yana mai kuɗi.